salli ala khairul wara na hamadu bin zuciya. Na riga na saba kullum zan aiki sai da kai, ko meye in zanayo dole sai na buɗe shi da kai. Kai kaɗai ke tallafa min gunka nake kankan da kai, rabbi makagin talikai. Taimaka ka da ɗan basira zan yi yaban mai ji da kai, wanda ka so shi kake yaba Muhammadu khairul anbiya. Salli ala nurul huda, salli ala baharun nada, salli ala ainin na'imati mansurin najamul huda. salli ala ainin na'imati salli salatan sarmada, ɗaha abban sajuda. Gani ni na rankwafa taimakonka nake biɗa, ni ne Ishaqa gani a tallafan na gajiya. Salli ala khairul wara da hamadu bin zuciya.